kuma na yi ishara zuwa ga wani hoto da ya yi yawo a social media wanda aka yi hoton kamar wasu 'yan ɗariƙu sun kewaye kabarin wani shehi su ne masa sujjada. Kamar yadda na faɗa, wani daga cikin mutane masu kima daga jihar shi ya shiyarin abin zuwa gare ni. To amma daga baya wani bawan Allah ya sanar da ni cewa wannan hoto AI ne, ba hoton gaskiya ba ne. Da haka wannan hoto ba gaskiya ba ne. Abin da ya sa zan maimaita magana a kansa saboda na yi ishara zuwa gare shi a cikin karatu. Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan maganar nan tawa inda malam ya yi amai ya lashe, inda ya fito ya yi magana game da wani foto da yake yawo. 'Yan ɗariƙa sun yi sujjada a gaban kabarin wato Sheikh Dahiru Bauchi, inda foton mutane ne suke tsaye amma kuma AI ya juya shi kamar mutane sun yi sujjada. Duba ga yanayi da ake ciki, AI na juya abubuwa sosai, ya kamata a rinka bincike kafin a yaɗa abu. Shin menene ra'ayinku game da wannan batutuwa da kuma malamin ya faɗa? Shin kuna ganin ya yi daidai, ya sokar da kansa ko kuma yaya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa. Sako na farko, ina jin a karatunmu na ranar Juma'a na tafsir na yi bayani akan yin sujjada ga kabari, kuma na yi ishara zuwa ga wani hoto da ya yi yawo a social media wanda aka yi hoton kamar wasu 'yan ɗariƙu sun kewaye kabarin wani shehi su ne masa sujjada. Kamar yadda na faɗa, wani daga cikin mutane masu kima daga jihar shi ya shiyarin abin zuwa gare ni. To amma daga baya wani bawan Allah ya sanar da ni cewa wannan hoto AI ne, ba hoton gaskiya ba ne. Da haka wannan hoto ba gaskiya ba ne. Abin da ya sa zan maimaita magana a kansa saboda na yi ishara zuwa gare shi a cikin karatu. Iya shi kaɗai na janye cikin maganata, kuma ba wani wanda ya sa ni ganin dama ta ce. Saboda ita gaskiya ba a taimakonta da ƙarya, ana taimakon gaskiya ne da gaskiya. Da wannan nake jan hankalin su waɗanda suke irin wannan, in suna tunanin taimakon sunna suke, to kuskure suke, ba daidai ba ne. Kana yin nasara ne akan abokin hamayyarka idan ka fi shi kwatanta gaskiya da adalci, ba wai son zuciya ba. Kar ka damu da cewa shi ma ya yi mun bari in rama, a'a. Idfa billati hiya ahsani sayyi'a, ana mai da martani ne idan an yi maka mummuna, kai sai kai kyakkyawa. To da wannan ne Allah sai ya taimake ka. To amma maganar da nayi game da cewa an yi wa shehu sujjada a garin Ibadan tun yana da rai, wannan kam yana nan. Ko yanzu ka shiga YouTube kawai ka rubuta sujuda ko sujjada da Hausa boko, YouTube za su turo maka ragowar da bidiyon da komai. Da haka wannan sai da na bi shi na daɗa tabbatarwa, sannan na shigar da shi cikin maganata. Da haka da Allah, 'yan uwa musamman waɗanda suke sanar da mu wasu labarai dangane da irin wannan, to su rinka tabbatarwa kafin su sanar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan daidai, kuma ya ba mu ikon nisantar abin da yake wanda ba daidai ba. Sannan mu sani cewa ita gaskiya, kamar yadda na faɗa a farko, tana nasara ne da gaskiya, ba tana nasara bane da propaganda. Da haka ahlus sunna ya kiyaye kwarai da gaske. Karka ce dan an yi min mara kyau ni ma sai nayi mara kyau. A'a, maganganun da muke faɗa duk da za su fito su yi ta hayaniya su ce ƙarya ne, sharri aka yi musu, wallahi ba wata magana da muke faɗa sai muna da hujjar da in an kai mu kotu a yanzu za mu kare kanmu. Shi yasa za ku ga ko an fito ana hayaniyar za a kai mu kotu, za a kai mu kotu, sai abun ya lafa, ba a iya zuwa kotu. Saboda ƙarya ne, an san an je kotun za a ji kunya, ko an je kotun abin ma gashi nan a gari kowa ma ya sani. So da haka ba abin da aka yi mana na rashin kirki za mu ce mu kuma sai mun rama da irin salon da wanda ya yi mana ba. Ba wai dan hakan bai halatta ba, sai dan rashin yin hakan shi ya fi falala. Ubangiji ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Amma idan mutum ya maka ba daidai ba, karama da daidai da abin da ya maka na ba daidai ba, ba kai laifi ba. Bisa ga ka'idoji, fa mani tada alaikum fa tadu alaihi bimisli ma tada alaikum fa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi. Allah ya taimaki littafin sa, ya taimaki sunnar annabin sa,
ya taimaki bayinsa na gari. Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi malamin yake yi. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da abin da yake tafiya, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.